ba su yan rike musu madana yawa kai ina so za mu gabatar da wannan wasannin kokawa a wannan taro namu. Wannan dan kokowa yana tauke da ai ba ma san mu game kokowa da dan riga abin da aka wasa ne za a yi cire rigar ka in aka yaga ma ita fa saboda haka ka tobe maza a gaggauta saboda wasan ba guda ɗaya bane insha Allah daman ɗaya bayan ɗaya muke wurin mu nuna muku saboda haka masha Allah ga wannan kokowa ya zo ya kwanta a gabana wannan kani na ne uban mu ɗaya da shi wannan kuma ɗana ne ɗan ƙanwata ne uwar mu ɗaya da uwarsa saboda haka ni din na haɗa goma da goma idan mutum ya ce baya yi da ni ma sai in ɗauko nawa in zo ɗora saboda haka ku sa ido ku ga kokawa yawa alhamdulillah masha Allah madalla ina yake a wurin ina yake a ba hankali kana in an dauka banda doka a sama in an dauka a sauke a hankali insha Allah wannan shine wasan kokawa jama'a kun dauka su wasan kokawa na al'adar mu ta Hausa Fulani wannan shine wasan kokawa a kai haka mana ka cika daukar hawa kana da saurin hannu a ba hankali wannan shine wasan kokawa subhanallah kai bismillah kai bagai Allah dauka kai ba buda sama kai ya rage da shi rage da shi ba Allah ga ya ka hayo kai yawa to madalla alhamdulillah wannan shine wasan kokawa dukkan wannan kai lalle garin mu kaga da mutanen yobe wannan halali mutanen yobe kenan ko zai ido ku kalla wannan shine abin da ake nufi kenan wannan shine wasan kokawa wannan shine wasan kokawa dama mu kare ba dama ne alhamdulillah ba su kayan su ita ba shi abin nan ba sa Allah madalla ba su yan rike musu madalla yawa kai alhamdulillah masha Allah to madalla alhamdulillah madalla saurawa tun yi da mazauna ku yi ga gurin wani ya faɗi maza a gaggauta a yi shi ya kallo ba abin ba birge ku ina ma masu kaunar bala wannan fa wasa ne ba faɗa bane saboda haka kowa zai ido kallo yawa ko kawace ya faɗi ba shi alhamdulillah wannan shine wasan kokawa da aka fara daga wannan kungiya ta mu ta rundunar mazaje da al'adun gargajiya yawa sai wane ne wasa na gaba ina mai amna yawa sai wasan wanzamai sai wannan wasan maharba wannan shine wasa a cikin tafiya ta a matsayina na maharbi wannan shine takunmu na maharba saboda haka za mu fara gudanar da daman ni na ce mai haɗe ne da makera da wanzame da maharba da mayu da dukkan abin da ake nema a nan arewa insha Allah yau za ku fara gani saboda haka yanzu za mu gudanar da wasan kokawa shine wanda za mu fara farko saboda haka za ku ga 'yan kokawa yanzu nan saboda haka kowa ya zura ido ya kallo insha Allah makokanta idan suna kusa wanda suke makokanta sai su tobe su cire kayan su domin shine sufar mai kokowa yawa makokanta su tobe za mu fara insha Allah da makokanta insha Allah alhamdulillah masha Allah madalla ina makokanta yawa kowa sai koma gefe wanda abu ya bashi sha'awa yayi kokari yayi tafi kuma yayi musu kari in abin ya burge ku saboda haka abin da muke nufi kenan kowa ya samu ya natsu a guri daya insha Allah za a gabatar da wasannin kokawa ya nuna mana aikin gado wannan shine awwal haruna shine zai gabatar da waɗansu abubuwa shi ma nasa na gadon gado Allah ubangiji ya sa a gama lafiya yawwa abubuwa ne da shi ma akwai alurai a cikinsu la ilaha illallah gashi da shi ma alurai yake ta amansu yana ta fitar da alurai ba ga karku a ku yale su kawai a hankali azinci ba matsala insha Allah ba za a tashi lafiya ba abin da mai fada idan wani in Allah yadda insha Allah ai abin namu ne dama wani guri ma muna zuwa mu je mu iyo abubuwa bare gida saboda haka wannan dai ana aikin gado ana nuna aikin gado yau wata tare kayanka sosai ɗayan gyara sosai mun san ne kuma gashi na ba ya ɗauko gashi shika
gashin ko na zabuwa ne ko na kurciya ne ko na da gashi na kai shi ya san abin sani da ganne to gashi nan fa ya dauko ya dauko tsumma ya sa a cikin tsumma yawwa gashi da yana neman lalle layu kaga tabbatar asiri kenan jarkar duma lalle tabbatar asiri kenan ai ba haba gado ba karambani ba kowa ya samu kuri ya zauna yawwa a sa ido ai kallo yawwa wannan shine abin da muke da bukata ba hananiya ba komai ba amma mutum yayi wani abu na abin al'ajabi a kalla a dauka a dora a duniya ta tafi da shi sai ka ji ana cewa yau fa an ga wani wannan yana ɗaya daga cikin yara na ne dan kanwata ne ni da uwarsa ɗaya uban mu da shi saboda haka na ga maka ko gani haka in Allah da sai ka zama wani abu in Allah da yauwa to gashi nan dai na ta kidaye abubuwan dai na ta tattara to gashi nan ya ji buga ya dudure la ilaha illallah ga jaka kuma ba komi a cikin ta zai mai da wannan abin to la ilaha yauwa to gashi nan ya mai da abubuwan a cikin jakar saboda haka gashi nan ya kira la ilaha illallah to gashi da kowa sa ido ga aikin gado wannan shine asiri kenan sun ma fa da gashi ko ya saka la ilaha wannan ya tabbata dan gado to ga dai aikin gado wannan shine aikin gado wannan aikin mu ne na wanzamai maharba wanzamai mayu saboda haka wannan dai aikin mu ne saboda haka idan da wani abu tsara idan da har yanzu wa sha wai baki ruwa ga sarki da wani abin ne har za a kara ko kare za a kara to gashi nan yau to gashi nan dai ya sake zaro abubuwa ya fito da su kuma saboda haka yawa gashi nan ya sa zare auduga a baki gashi nan na mamurza la ilaha illa har yanzu kun gani dan Allah dan nabi yanzu dan Allah muna da irin waɗannan ake zuwa ai ta neman iji a kai kamfani wannan ina ji ko menene zan iya sakawa billahi la ilaha illa jama'a kowa yana zan ido a kallo gashi ne ya sa ya auduga ya kankarwa a bakin sa kuma gashi ne yana ta fito da zare babu iyaka wannan shikenan wannan alhamdulillah ina wannan ya shirya Suleiman ka shirya to Suleiman ne maza ka inda ka shirya ka shirya to ba mai a ranar yaro aure matan